أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya yi mafarki yana sallah amma ya yi sallah ne a saman ɗakin Ka'aba ba wai ya yi sallah ba ne a wani wuri a saman ɗakin Ka'aba. In mutum ya sallah a saman ɗakin Ka'aba ba a cewa ya kalli gabas ko yamma, a saman ɗakin Ka'aba ya sallah. Kuma lalle wanda ya yi wannan mafarkin ga abin da ya shafi gani a Nablus ya fassara a kansa a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na 2 babi na 10 babi da yake magana akan fassara mafarkin sallah da rukunanta shafi na 411 yake cewa zai je da musulunci bayansa. Zai aikata manyan sako da manyan laifuka wanda za a ce mai yawa ma kila da zai Allah shi ke da sani. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.